Na rantse da Allah a jiya kadai sai da bambancin da ke tsakanin jahilci da ilimi ya bayyana karara kuma duk duniya ta gani. Ina magana akan abin da ya faru ne a wajen da ake jana'iza na binne maman tsohon gwamnan Kaduna a Malam Nasir Rufa'i, inda Dr. Isa Ali Pantami yayi wani abin da ya ba mu al'umma mamaki, duk da naga mutane da dama abin ya rabu kashi biyu, kowa akwai bangaren da ya dauka. Ina magana ne akan sulhun da aka yi ma Malam Nasir Rufa'i da Uba sani gwamnan jihar Kaduna, wanda aka yi shi a makabarta jiya. Wannan abu ya mun daɗi, kuma kamar yadda na ce ko a jiya mun ƙara gane cewa barin mutane masu ilimi wanda suka san addini su dinga shigowa harkar siyasa zai ba wa Najeriya gudunmawa, musamman mu yan arewacin Najeriya wanda rabi da kwatan yan siyasa mu mun yadda baƙaƙen jahilai ne kuma ba abin da suka sani. Allah ya saka wa malam da alkhairi abin da yi. Malam Isa alfanta mu ko a iya nan mun ƙara samun tabbaci da gamsuwa da kuma baka goyon bayan abin da muke tsammani da ka zato daga gare ka. A makabarta kowa ya san a lokacin da ake binne mamaci duk wani mutum mai imani idan ya ga yau an ɗauki wani mutumin da ya sani, musamman wannan baiwa Allah take uwa mahaifiya ga duk wani mutumin da ke jihar Kaduna, dole a lokacin imani ya dawo gare shi. Malam ya yi amfani da wannan dama ya ja hankali, ya yi wa'azi, ya tunatar, ya gaya wasu 'yan Rufa'i ku sani yadda yau aka saka mahaifiyarku a rami, ku kanku za a saka ku. Gaba ba naku bane. Duk da fa idan mutum ya lura billahi lazi 'yan Rufa'i kawai da ya mika hannu ne, saboda kasan kiriku akwai zafin rai. To amma muna fatan Allah ya sa wannan sulhun ya dore, Allah ya sa wannan haɗin kan da malam ya yi ƙoƙarin haɗawa ya kawo ci gaba a jihar Kaduna. Saboda sanin kanku ne duk garin da aka ce gwamnan da ya sauka da gwamnan da yake kai ba a faɗa, kullun ci gaba a ci baya yake samun wannan gari. Amma fa muddin an samu haɗin kai ta kowane bangare, to duk hanyar da za a bi a kawo muku zaman lafiya da ci gaba a jihar ku. Malam Isa alfanta mu muna tare da kai. Jama'a ku sani daga yau, na daɗe ina faɗa, cikin 'yan siyasan da zan fito kai tsaye cikin gadara da izza in tallata su a Najeriya, Malam Isa alfanta mu yana ciki. Ba don komai ba saboda musulmi ne, malamin addini ne, kuma ina kyautata masa to ba barawo bane, ba azzalimi bane, kuma malam idan ya samu dama zai yi iya abin da yi, saboda malam yana da ilimin addini. Duk lalacin mai ilimin addini malam ya fi jahili. Sannan akwai abin da ina da yaƙini da ni da kai, ko kana san malam ko baka san malam, sanin da malam yawa addini zai sa akwai abubuwan da a siyasance ma shi ba zai iya yin su ba. Muna tare da malam 100% abin da malam ya jiya na sulhu kuma tsakanin waɗannan bangarori biyu, Allah ya sa ya ɗore, kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah kuma ya cika wa malam burin shi ya zama gwamna a jihar Gombe. Muna ƙaunar malam. Wajen ta'aziyar maman Rufa'i ya kamata a ce duk ɗan arewa idan zaka farka ka farka. Idan za ka ajiye ɓangare na maganar haƙidar siyasa ka ɗauki wani ɓangare na jam'iyya, ka gane cewa jam'iyya kai talaka kai ne ake barinka da wahalar jam'iyya. Wa'annan manyan kansu a haɗe ki. Yan Rufa'i ya yi tsawon kwanaki a hannun jami'an tsaro, wanda ana kyautata zaton cewa an ba da umarnin a kama shi ne ta wani ɓangare ta gefen Nuhu Ribadu. Amma yau da ke ba maganar siyasa ba ce ta tashi, magana ce ta ainihin su nuna haƙiƙanin haɗin kan da suke da shi a bayan fage. Amma wannan rana ce da dole sai an bayyana, shi yasa aka bayyana muku har suka iya bari ko gansu a wannan taron. Kun ga yadda kuka ga wayannan mutanen a tare? Wannan ita ce hakikarin wayannan mutanen. Ga Yan Rufa'i, ga Atiku Abakar a tsakiya, ga Nuhu Ribadu. Duk wani babba da ka sani ana dan adawa da shi, ana ba a kaunarsa a bagen siyasa, yana wannan wajen. Wallahi ko kuso ko kar kuso, wayannan manyan mutanen bakin su daya, abincinsu iri ɗaya, gidansu iri ɗaya, tunaninsu iri ɗaya, ƙaunarsu ɗaya, makarantun 'ya'yansu ɗaya. Kai ne talaka mahaukaci, aka baka da wahalar jam'iyya. Yanzu akwai wanda saboda bambancin jam'iyya wallahi ko mutuwa za ka yi ba zai iya taimakon ka ba, in ma ka mutu bai iya zuwa inda gawarka take, saboda kai ba dan jam'iyyarsa bane. Amma su ku kalle su a nan wajen, idan za mu farka mu farka, idan za ku tashi ku tashi. Ƙarya ce siyasa, wa'annan mutanen bakinsu ɗaya. Duk wanda kaga yana wani kumfan baki, kowa yana yi don kare kanshi ne da interest ɗin kansa. Ƙarya a matsayin ta na ƙarya ba ta taɓa zama gaskiya. Mu dai mun gaya muku